hakanan ta satar fasaha ga mutane da suke buga littattafan wasu ba da izininsu ba, ko ka buga kaset ɗin wani babu izininsa, duk waɗannan hanyoyi haramun ne. musulunci ya haramta, ya ce kalgishi fil bai'i wa shira'i wal ijara wa nahawiha, da makamantansu kaman dillalan gidaje, a sai da gida miliyan kaza ya taho ya ce wa mai gidan ai an sai da shi 500,000 ne. abin da ya samu akai haramun ne. jama'a mu mai da hankali, Allah tabaraka wa ta'ala da kansa yayi kiran yace ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. har ka yi imani to ka saurari abin da Allah ya faɗa, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyanku a tsakanin juna ta hanyar cuta, kada a samu cuta a tsakaninku, Allah ya haramta. don haka waɗannan hanyoyi baki ɗayansu Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di yace haramun ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات matasa a taka totur a dan ƙara matsawa gaba. Idan matasa sun yi zafi da yawa, dattawa su yayyafa ruwa a yi saiti yadda ba za a samu tabargaza ba. To duk sanda aka samu combination irin wannan, to da ƙarfin Allah ba za a samu feluwa ba. Shugabannin kungiya na wannan karamar hukuma da na Zamfara baki da ina addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Mala ango ina addu'a a wurinka Allah ya sa masa albarka. Amin. Allah ya azurta ku da zuriya tayyiba. Amin. Akwai addu'a da na saba yi wa angwaye. Shi ma Mala Abdul Malik ina maka irin wannan addu'a. Allah ya sa amarya Malama Saliha ɗa na farko da za ta fara kawo mana duniya ta haifo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina sautin sunna. ɗa na biyu sai ta haifo mana limamin turnuku Sheikh Abubakar Giro Argungu. ɗa na uku sai ta haifo mana shahidi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. ɗan auta kuma ga alarama Malam Nasiru Gwandu, gangaren daga Gwandu sai ta gangaro mana da shi. daga nan amarya in ta ga dama ta kara, in ta ga dama ta bari, haka mukan bamu da matsala, kwalliya ta biya kudin sabulu. Na san wayannan hafsoshi akwai sojan sama a ciki, akwai na ƙasa, akwai na ruwa, duk inda suka dirka bid'a da shirka da shegantaka dole su san inda dare musu a wannan lokaci. Allah ramma ba dogon karatu zamu yi ba. Wata sura zamu karanta wacce take gajeriya ba ta da tsayi. Ba dan komai ba sai saboda irin nasara da muka ga Allah ya ba sunna a wannan ƙasa. Jama'a ku ce Allahu akbar. ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar. Wato alhamdulillah, wato sunna a Najeriya alhamdulillah. Wato babu abin da za mu yi wa Allah maɗaukin sarki sai godiya, domin duk wanda ya san tarihin wannan gwagwarmaya in kuka tambayi dattawan izala za su faɗa muku yadda aka fara tafiyar. Tafiya ce mai sarƙaƙiya, akwai wani daji mai duhu da aka ratso a baya, amma cikin taimakon Allah wato tafiya ta yi nisa, Allah ya bada nasara. Wasu maluma daga cikin maluman sunna a Najeriya Allah ya karɓi rayuwarsu kamin su ga irin wannan nasara da muka gani. Yau sunna a Najeriya ta zama hantsi leƙa gidan kowa. Yanzu kusan a Najeriya da wahala ka samu gidan da babu ahlus sunna a ciki. Matukar gidan musulmai ne to muna da wakilci, akwai namu a ciki. Hadda gidan Alhaji babba hadda shi, hadda gidan mai martaba hadda shi, har a sakatariya ta local government hadda nan, hadda government house, hadda presidential villa. Ba inda sunna bata shiga bai zo a Najeriya. Ta shiga ƙauye, ta shiga birni, ta shiga kasuwa, ta shiga gona, ta shiga office. An musuluntar da su honorable, wato ku ga wani abin da yake bada mamaki, wani yaƙi da Allah yake wa sunna a nan Najeriya. Da ba masu fada da ƙungiyar izala kamar sarakuna a wannan ƙasa. Wallahi cikin gyaran Allah a halin yanzu a Najeriya da wuya sarki ya mutu a ɗauko wanda ya sha bid'a ya ƙoshi a ɗora kan kujera, yana da wahala ƙwarai da gaske. Duk inda aka samu wani babban sarki a Najeriya Allah ya karɓe shi, wallahi cikin taimakon Allah ashe akwai yan izala a cikin gidan ba tare da an sani ba. Sai an samu wani kwakwara mai nauyi wanda a sikelin izala in aka dora shi Allah kaɗai ya san laba nawa zai ja, sai Allah ya ɗauko shi sai ya dora shi akan kujerar, daga nan fada sai ta rikide daga fadar bid'a ta koma fadar sunna. Shi yasa yanzu a Najeriya da wuya in banda fadodi yan kaɗan, da wuya ka je fada kai sallama a ce ma waye ce ana sallama a fada. Amma a baya wallahi baka isa ka je fada ka ce assalamu alaikum ba. A in sarki ya fito babu wanda ya isa ya masa sallama, sai dai a mai da shi kawai kamar mahaukaci. In ya fito ga rawani ga alkeba sai a fara sunkuye, mazgai, bantare, karkace. Amma yanzu mafi yawan fada a Najeriya wallahi duk fada da ka je sai ka samu mai alfarma, wato mai martaba a zaune akan kujera, mai martaba sarki. Wallahi kana shiga kana cewa assalamu alaikum shi zai fara ansawa kuma ya miƙo maka hannu. In kana wani nonoki ya ce kai miƙo hannu, almusafa hatu hasana, ya ce miƙo hannunka. Gaisawa hannu da hannu akwai albarka a ciki. Da ana gaisawa da sarakunan gargajiya, ba a gaisawa da su. Mun yi taro a Zaria a kofar mai martaba sarkin Zazzau, karo na farko a tarihin rayuwarsa sai ga sarkin Zazzau ya hau kan mimbarin izala. Karo na farko ya hau kan mimbarin izala, ya kuma yi jawabi, ya kuma ce wannan aiki da kuke yi na da'awa shine daidai, muna tare da ku 100% kuma da mu za a yi. Ga gudunmuwa, maza a je a sai janareto da speaker da microphone da a yi sanda sakon Allah madaukin sarki. Shekaru kaɗan a bayan an ce ma wannan zai faru, wallahi ba za ka yadda ba. Haka ne? Wace irin fada ce wannan? Ku saurara ku ci. Ku je Katsina, ku je fada mai martaba sarkin Katsina. Kai ba sai an ce maka ka shigo fadar da ake gudanar da sunna ba. Idan aikin addini ya taso yana cikin masu jagorancin ya za a gudanar da shi. Ku tafi Daura. Kwanan nan mun je Daura lokacin da za a yi wa'azin dan Sadau, ta Daura muka bi. Za a yi bikin yaye ɗaliban wata makaranta ta sunna ta izala. Wallahi mun yi mamaki, kamin mu isa wurin mai martaba sarkin Daura ya riga mu isa. Ya sha rawani, ya sha alkeba, yana zaune, yana makaranta ce ta addini, kowa ya bada gudunmuwa, domin izala ita ce mai tarbiyyar 'ya'yan al'umma akan alkur'ani da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sarkin musulmi, shugaban majalisar sarakuna,
ta Najeriya gaba daya, taron da aka yi na ahlus sunna a kasar Ghana, ya je ya hau kan mimbari ya ce da Shehu Dan Hodiyo da Abdullahi Gwandu sunna suka karantar, duk wanda yake fada da sunna in yace jikan su ne ƙarya yake yi, su sunna suka karantar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya dauko gudunmuwa ya baro wacce za a gina sunna. Ya ku bayin Allah, an samu nasara ko ba a samu nasara ba? Yanzu ku lura da dariƙa ta riga ta kare, nan bungudu dama ba ku da ita, idan ta leko ma ba kuwar haure ce, ƙarya take, ita ba yar gida ce a wannan garin ba. Haka ne ko ba haka bane? Ku zagaya ku gani yanzu duka wuraren da ake wazifa da wuya ku samu matashi a ciki ana wazifa da shi. Matasa suna yi saboda sun gane abun ƙauyanci ne. Kuma inda za ku sha mamaki, da wuya ka samu mutumin da yake da digiri na ilimi, ya je jami'a yana da digiri ka samu ana wazifa da shi, yana da wahala. Kuma ba wai sai addini ya karanta ba, ko biology ya karanta, ko chemistry, ko physics, ko astronomy, ko oceanography, ko embryology, ko kun san dalili? Baya da za a shimfiɗa kyalle ga iska yana ga tana daga kyallan, sannan a ce masa akwai mutane guda 5 akan kyallan. Annabi Muhammadu yana wurin, Abubakar yana wurin, Umaru yana wurin, Usman yana wurin, Aliyu yana wurin, sannan wai Shehu Tijjani yana wurin. Kyallan wai akwai mutum 6 akan kyallan, ga iska kuma in ta huro sai ta daga kyallan ta sama da shi, da ko a shafa laba, duk dakikancin ka, duk kidimewa ka, duk dakilewa kwakwalwa ka, sai ka gane tatsuniya ce kare ce. Wannan ne yasa idan ka ga mutum yayi karatu, ya je jami'a ya dawo, ka same shi ana yin wazifa da shi, to da kyar idan result din sa ya ci, da kyar in ya ci jaraba, da kyar in ba satar an sayi ba, in dai har ya kai ya passing na jarabawar sa a jami'a ba zai iya yi ba. An samu nasara ko ba a samu nasara ba? To ya ku bayin Allah, bari mu ji idan an samu nasara mai Allah madaukin sarki ya ce mana. Idza jaa nasrullahi wal fath. Bismillahir rahmanir rahim. Me Allah madaukin sarki ya ce a larama? Idza jaa nasrullahi wal fath. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Allah madaukin sarki yana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun ce an saukar da wannan sura a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi aikin hajjinsa na ban kwana. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Mina, aka saukar masa da wannan sura idza jaa nasrullahi wal fath. Da wannan sura, suratul nasr, da ayan nan da Allah madaukin sarki yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Malamai suka ce kusan a lokaci ɗaya duka a wajen wannan aikin haji Allah madaukin sarki ya saukar da suratul nasr da wannan aya da Al-Ramma ya karanta mana, wacce Allah madaukin sarki ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. A yau in ji Allah madaukin sarki, Allah ya ce na cika muku addininku. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Allah ya ce na cika muku ni'imata wa raditu lakum al-islam dina, sannan na yarda muku musulunci ya zama shine addininku. Malamai suka ce daga saukar da wannan aya, duk abin da bai zama addini ba kamin lokacin da aka saukar da wannan aya, to ba zai sake zama addini ba. Sabon umarni da sabon hani bai sake sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Shi yasa malamai suka ce bayan an saukar da suratul nasr da kwana 80 sai aka saukar da ayatul kalala, aya ta ƙarshe wacce take cikin suratul nisa'i, wacce ta yi magana akan rabon gadon kalala, inda Allah madaukin sarki yace yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. ci gaba wa huwa yarisuha illa yakul laha walad. fa in kana tasnataini فلهما الثلثان مما ترك
وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين نعم يبين الله لكم وأن تضلوا والله بكل شيء عليم. bayan saukar da waccan aya da kwana 80 malamai suka ce aka saukar da wannan aya, amma aya ta ƙarshe da malamai suka ce aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin alkur'ani mai girma, wanda daga wannan aya ba a sake saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wata aya ba, ita ce ayar da take cikin suratul baqara inda Allah madaukin sarki yake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. malamai suka ce wannan aya da Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron wani ne wanda ake mai da ku zuwa ga Allah madaukin sarki. Malamai suka ce wannan aya ita ce aya ta ƙarshe da ta sauka a cikin alkur'ani mai girma. To ita wannan sura da Allah madaukin sarki ya saukar, Allah ya saukar da ita ne da ƙyar ake shiga cikin addinin musulunci, da ƙyar za a samu mutum guda ɗaya musulunta, da ƙyar a samu mutane guda biyu su shigo cikin addini. Haka aka ci gaba da shan wahala, ba a samu kofa ta buɗe mutane su rungumi islam ba sai bayan da aka yi fatu makka. Amma a baya wahala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sha wajen da'awa, yana kira amma ba a karbawa, kamar yadda kungiyar izala sanda ta fito take kira tana wa'azi, aka kangare, aka ki, aka yi ta bugawa, wasu aka kwace matansu, wasu aka ainihin kore su daga gidajen haya, wasu aka kore su daga shaguna, wasu aka a sami naka akwai wanda aka kwakwale wa ido saboda izala. Akwai a Taraba akwai wanda aka kwantar da shi, aka ɗauko dutse, aka ɗauko 'ya'yan marinansa aka sa akan dutsen, aka ɗauko dutse ana kwankwatsawa, ɗaya ya lalace, da ƙyar aka samu aka yi saving ɗin guda ɗaya a cikin wato an likitoci a asibiti. An kai matsayin da za a zo ana wa'azi a rinka shelling da bullet, a ɗebo 'yan sanda, 'yan bidiya a je a ɗebo 'yan sanda, DPO ka samu maƙiyin Allah da manzo ne, kwamishinan 'yan sanda bai san sunna, sarkin garin maƙiyin manzon Allah, gwamnan jihar ka samu bai san addini, malaman garin daga bokaye sai malaman tsibbu sai su ne aka tara, alhazan garin ba a san addini. Ƙarshe a haɗa kai a ɗebo 'yan sanda ana shelling da bullet, za a harbe ɗan agaji ya faɗi a janye gawar wani ɗan agaji ya zo sake tsayawa inda aka aje wannan. An kai matsayin da in za a yi wa'azi ba a ɗaura lasifika, sai dai a ɗora wa ɗan agaji lasifikar a bisa kai. Na taɓa tambayar Sheikh Rabi'u Daura, na ce aka rama kalla farkon izala san da kuke gogormaya ake wa'azi, ya ce lokacin ba mu isa mu ɗaura lasifika a jikin gini ba, in muka zo za mu ɗaura lasifika a gini ko a pole ko a jikin bishiya, 'yan bidi'a za su zo su ce ba su yadda ba, kuma da ƙyar ai wa'azin abin mu kwashe lafiya ba da dutse za a raka mu ba, saboda haka 'yan agaji ake ɗora wa lasifika a ka, wani na riƙe da wato ainihin amplifier ga microphone, wani ɗan agaji ya riƙe ana wa'azi, an yi wayarin amma wayarin din a iska, wannan lasifika sai a ba dan agaji ya tsaya a waccan kwana ya dora akai ya rike yana dubawa, can sai a dora dan agaji a ce kai kalli nan da lasifika sa ka, kai kalli can da lasifika sa ka, haka wannan ya kalli gabar wannan ya kalli kudu. Da an fara wa'azi sai yan bid'a a ɗebo matasa wayanda dama ba san addini ba, nan take sai a zo a fara jifa da dutse. Idan bala'i ya bala'i ta kama dole za a watsa a wannan lokaci, to lasifika ba sai an kwance ba, dama dan agaji lasifika la bisa kashi, sai ya kama wayar sai ya tsinke wal fauru da gaggautawa ba. Idan ka je Jibiya har yanzu akwai sauran dattawa wayanda aka kama su aka kulle su tsawon lokaci a gidan kurkuku, laifinsu shine an gansu da kasar na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ba wai gumin suka gayyato ba, kasar din ba kunnawa suka yi ba, a cikin kayansu an ga kasar sai aka sa a rediyo aka ji na Gumi ne, a sanadiyar wannan aka kai su gidan yari, aka kai su aka so aka kulle su. An gansu da kasar nawa na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kai ku ce Allahu Akbar. Wannan ya tunatar da ni lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai je wa'azi Da'ifa. Makka ta yi zafi, zaman Makka ya gagara, an yi wa'azi manyan arna sun ki karba, ga su Abu Jahil, ga su Abu Lahabi, ga su Utbatu ibn Rabi'a, ga su Shaiba ibn Rabi'a,
ga su Walid ibn Utba, ga su Annabar ibn al-Haris, ga su Ummu Jamil matsayaci a Condoleezza Rice ta wancan lokacin ita ma tana Makka ta yi zafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasa yadda zai da ita. Kai karshe manzon Allah ya ga bari ya fita daga cikin Makka ya tafi kauye wa'azi ko akwai wanda zai karba. Ya dauki wato ainihin yaronsa Zaidu ibn Harisa ya ce zo mu tafi rakiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama ta hanya da kafa, ba akan doki ba, ba akan abun hawa ba kan raƙumi ba, da kafa annabi ya taka tun daga cikin garin Makka da shi da Zaidu suna tafiya da kafa har suka je Ɗa'ifa. Tsakanin Makka da Ɗa'ifa tafiya ce ta mil 60 annabi ya ci da kafa yana takawa. Tun daga cikin garin Makka har zuwa garin Ɗa'ifa, duk ƙauyen da annabi ya samu akan hanya sai da annabi ya tsaya a ƙauyen yau mutanen ƙauyen wa'azi. Amma duk ƙauyukan da ke kan hanya har ya isa garin Ɗa'ifa ba a samu mutum ko ƙwara ɗaya tallin tal da ya karbi kalmar shahada ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin garin Ɗa'ifa, ya fara zuwa fada, yayi wa fada wa'azi. Sarakuna suka ce ba za su karbi wannan addini ba. Ya ce to ku bar ni na shiga ne wa jama'ar gari wa'azi. Ya bi duk wani babban gida da ke cikin garin, ba inda bai je yayi da'awa ba, bai samu mutum ɗaya da ya imani ba. Ƙarshe ya rinka bi gida ya ma sallama ka fito, ya ce ni annabin Allah ne, na zo da alkhairin duniya da lahira, ga addini na zo da shi mai tsafta, karɓe shi ka rayu rayuwa mai kyau a duniya, lahira ka tafi aljanna. Mutumin ya ce ba zai karɓa ba. Manzon Allah ya gama kewaye garin Ɗa'ifa bai samu mutum ɗaya da zai karɓi kalmar shahada ba. Bayan bai samu ba sai aka haɗa shi da yara aka ce su masa rajamu. Aka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana jifarsa da dutse, ana jifan Zaidu da dutse, ana fasa musu kai, jini yana fasowa daga kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya gangaro ya jika rigarsa, ya malalo ya jika tufafinsa, sai da jini ya gangaro ya cika takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kora su shi da Zaid bin Harisa, sai da aka yi tafiyar kilomita 3 ana jifar su da dutse a bayan gari. Bayan sun fita bayan gari, yara sun koma, sai suka shiga wata gonar ta wasu mutane ne guda biyu, da Utbatu ibn Rabi'a da Shayba ibn Rabi'a. Gona ce ta wayannan mutane guda biyu wanda asalin su mutanen Makka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin wannan gona, yayi addu'a sannan mai ban tausayi. Ga manzon Allah a zaune jikinsa ko ina jini ne. Zaid bin Harisa ya sha faduwa ƙasa sai annabi ya daga shi. Shi annabi saboda karfin annabtaka ne yasa bai je ƙasa ba. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai gashi yana komawa zuwa ga Allah, yana lallashin ubangiji, yana ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin anta rabbi in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali walakin rahmataka hiya awsawli. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah kai ne ubangijin masu rauni, ya Allah kai ne mafi tausayin masu tausayi, ya Allah ka ga wulakancin da suka mun, amma idan dai kai baka yi fushi da ni ba ya Allah, to ni ban damu da abin da aka mun ba, amma da za ka kawo mun sassauci ya Allah da abin da na fi so kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan, nan take sai ga masu wa'annan gona guda biyu suka hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai tausayin su ya kama shi. Nan take ɗaya daga cikin su sai ya kira wani bawansa ya bashi inabi, ya ce je ka kai wancan mutumi mun ga ya jikata. Nan take bawan ya ɗauko inabi ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mika masa. Annabi ya karbi inabi ya ciri kwara ɗaya da zai sa a baki sai ya ce bismillah. Nan take wannan bawa ya kalle shi ya ce masa inna hadhihi al-kalima la taquluha ahlu hadhihi al-bilad. Wannan kalma da ka faɗa mutanen garin nan ba su faɗanta, in za su ci abu ba su cewa bismillah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya mamaki, sai ya kalli wannan bawa ya ce masa kaifa menene addinin ka kai? Yace ana nasrani, yace ni ba nasare ne. Yace daga ina ka fito? Yace jitu min qaryati Ninawa, nazo ne daga wani gari da ake cewa Ninawa. Annabi yace ya sunanka? Yace ismi Addas, sunana Addas. Yace daga wani gari kake? Yace min qaryati Ninawa, daga garin Ninawa. Annabi ya kalle shi ya girgiza kai, yace qaryatu rajulin salih Yunus ibn Matta. Yace ka fito daga garin mutumin kirki shine Yunus, annabi Yunus dan Matta. Nan take Addas ya yi mamaki, ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yace kai kuma waye sanar da kai Yunus ibn Matta? Annabi ya kalle shi ya murmushi duk da halin da yake ciki, yace kana mamakin ya aka na san Yunus dan Matta? Yace kwarai. Annabi yace kana nabiyan wa ana nabi. Yace Yunus dan Matta annabi ne, ni ma annabi ne, mu annabawa mun san junan mu, saboda haka ne yasa na san shi. Yana faɗin wannan magana, nan take wannan bawa ya faɗi ƙasa yana sumbantar kafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu waccan gona suna hango shi, sai ɗayan ya kalli ɗayan ya ce to garin gyaran gida ka rasa ido, wai kai ka ji tausayinsa, to ga bawan naka can ma ya lalata maka shi, zai musuluntar da shi. Bawan yana dawa
suka kalle suka ce kai ko me hada ka da wannan mutumi ai addinin ka yafi addinin shi alkhairi ya daga kai kalli iyayen gidan sai ya ce ku saurara ku ji kun ga wannan mutum da kuka ana wulakanta suka ce ya ce wallahi a bayan ƙasa yanzu a duniya ba wata halitta mai daraja kamar sa ya ce ku bi a hankali da shi an yi wa mutane wa'azi sun ki karba sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hanyarsa ta dawowa ba ma wa'azi yayi ba ya tsaya ne yana sallar asuba yana karanta alqur'ani mai girma sai ga wata bataliya ta aljanu ta zo za ta gita sai ga annabi yana karanta alqur'ani mai girma a cikin sallah wannan bataliya ta aljanu da suka ji annabi yana karatun qur'ani sai suka ce kai ku dakata ga wani sabon labari kun san abin ban mamaki kamin annabi ya gama sallah wannan bataliya ta aljanu sun musulunta gaba ɗayan su Allah ya bada labarin yace wa israfna ilayka nafaran min aljinn wa israfna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran to me ya faru a lokacin falamma hadaruhu wa qalu ansitu na'am falamma qudiya wallahu ila qaumihim munzirin me suka fara mutane su suka fara rama ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim mu je gaba ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim fursa Allah ya ce wa israfna ilayka nafaran min aljinn ka ambaci lokacin da muka karkato da wata jama'a ta aljanu kai kana sallah baka gansu ba amma suna zuwa yastami'una alquran sai ga su suna sauraron karatun alqurani mai girma falamma hadaruhu yayin da suka halarce shi qalu sai suka rinka faɗa wa junansu suna ansitu kai ku shiru magana nan da ake faɗa babban magana ne ku tsaya mu saurara falamma qudiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gama karatun alqurani nan take sai ga wayannan aljanu sun taho suna kafurai yanzu nan take sun koma musulmai a wannan lokaci kai ba ma musulmai kawai suka koma ba sai ga su sun rikide sun zama masu wa'azi falamma qudiya wallau ila qaumihim munziri yayin da aka gama karatun qur'ani sai ga wayannan aljanu sun juya zuwa ga mutanensu munzirina sun tafi suna masu gargadi sai ga ya sun koma suna yi wa aljanu yan uwansu ashe har an yi recruiting din sabbin masu wa'azi sabon musulunta ne yanzu ya musulunta yanzu ya ji qur'ani yanzu ya karbi qur'ani amma nan take automatically ya zama mai wa'azi ya zama dan kunar bakin wake sojan kundubala na addinin musulunci yau shekara ka nawa a sunna har yanzu baka zama mai wa'azi ba a karka dauka sai ka hawo minbari nake nufi a samu wanda kai wa'azi idan akwai abokinka da yake shan shalisha yi masa wa'azi idan akwai mai shan bula da ashana matashi ne kai dan uwanka yi masa wa'azi idan akwai wanda ke shan ruwan kwata da kashin kadangare a masa wa'azi mai shan alabuku a masa mis da sukur dial in dan bidiya ne a masa wa'azi abinda muke so kowa ya rikide ya zama mai wa'azi dan atamfa mai wa'azi dan tattasai wa'azi dan dankali wa'azi dan albasa wa'azi office wa'azi dan acaba ana caba wa'azi abinda muke bukata gaba ɗaya kowa ya rikide ya zama mai wa'azi ga aljanu yanzu suka karbi kalmar shahada nan take sun koma suna wa'azi kai dan me ka karbi kalmar shahada ba za ka yi wa'azi ba dan me ka ji qur'ani ba za ka yi wa'azi ba yanzu kana iya samu akwai inyamurin da ya zo nan garin Mungudu ya bude shago ko chemist yana sai da magani ya kai shekara 10 ko 15 a garin amma kaf garin ba taba samu wanda ya je masa tallar kalmar shahada ba wanda ya taba masa wa'azi ba wanda ya taba zuwa ya ce Mr. John addinin mun nan addini ne mai kyau ka karbi kalmar shahada za ta kara ma daraja a duniya a lahira za ka tafi aljanna in ya so ya ce bai yi niyyar musulunta ba oho an dai isan masa da sako ka samu babu wanda ya san masa da sako ku tashi ku yi wazi in akwai wani malamin tsubbu ku masa wazi wani boka kusa ku masa wazi wani zakiru ya dauko wani dogon carbi kamar hanjin akuya ya rataya sai ka ce ya muri da tsaki yana muku hauka cikin gari Allahu sai ku ce a dakata malam zakiru yanzu irin wannan kira na rashin hankali da kake yi wa Allah kaddara sunan babanka Mudi sai babanka ya fito zai je masallaci sai yara suka biyo shi a baya
suna ga mudi kai mudi kai mudi kai mudi kai mudi kai za a kyale shi kai ku ce Allahu akbar. Na taba zuwa wani gari wazi sai suke ban labarin wani tsohon zakiru haka a cikin gari yana ta irin wannan haukan, amma ga mukaddamai suna gari shi sun kyale shi. To ɗaya daga cikin malaman suna malamin firamare ne, sai zama babban mukaddamin gari in zai je gona in ya hawa keken shi ta wannan firamaren yake ratsawa saboda sanan gonarsa take, kawai shi kenan sai ya kyale shi. To yana so ya masa wa'azi, shi kenan sai da ya wuce sai ya nuna wa yara daga kilasi, kun ga wannan to sunansa kaza, in ya fito ku bi shi kuna kiran sunan shi. Sai suka ce to shi kenan ba zan faɗa muku sunan mukaddamin ba, ina fata an gane, amma mu ɗauka sunan mukaddamin Tanko. Malam Tanko ya jiyo akan kekensa ya wuce, sai yara gaba ɗaya suka fito daga cikin aji, sai suka bai suna ga Tanko kai Tanko kai, sai ya fara shan mu, sai ya tsaya, kai kuma da ni mahaukaci ne, suna kai Tanko ya rinka bala'i da yara suna ce masa ga Tanko. Washe gari da sun sami sai ga mukaddami ya zo ya kawo kara wajen hidimarsa. Wannan wani irin cin mutunci ne, yara su bi ni suna ta kwala man kira haka sai kace su mai da ni mahaukaci. Sai da ya gaba to dama shi ko malamin islamiyya ne, sai ce Allah gafarta malam, yanzu kai kana ga darajar ka ta wuce a biyo ka ana maka irin wannan kiran, amma kuka bar zakirin garin ku yana wa Allah kiran ganganci, ya biyo kan titi yana Allahu Allahu Allahu. Amma kuma kai yanzu ga yara sun maka irin wannan kiran ka ce baka yadda ba, amma kuma ana yi wa Allah kun sa ido. Aifa buhital ladhi kafar, nan take sai fara fiki da ido sai kace dan wuta. Allah ka gafarta mana. To muna so kowa ya zama mai dawa, ko a tamba kake sira da mutum ya zo ya ce a tamba nake so, kace to wace iri Cote d'Ivoire, to gata original nake so. In dan bid'a ne kace to ya kai kuma wajen addini ka rike jabu ita ce sunna, dan me baka rike bid'a, dan me baka rike original ba ita ce sunna. Kai wazi ko baka yi wazi ba? Idan ai wannan za a samu gyara ko ba za a samu gyara ba? Kai za a ci gaba da dawa? Duk taron nan an zama masu wazi? Duk taron nan masu wazi ne? Duk wanda ya yarda daga yanzu zai zama jakadan sunna, wakilin sunna wajen isar da sako, daga hannu ya ce Allahu akbar. Duk wanda ya zama wakilin sunna daga yanzu zai ci gaba da isar da sakon sunna lungu da sako, duk inda ya samu damar wa'azi sai ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Kai aiko fitsara da bid'a da shegantaka da tsiya za su ga tsiya a cikin garin Bungudu da karfin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga sanda aka yi fatahu Makka, daga nan duniya ta tsore ta da musulunci. Da kyar ake samun mutum ɗaya, yanzu kuma group ake zuwa, yanzu kuma tawaga take zuwa. Sai ka ga gari da sarkin garin da waziri da deputy da gaba ɗaya sai a dungumu a zuwa ce an shiga cikin addinin musulunci. Daga nan musulunci ya fara karɓan jama'a tawaga sai ga tawaga ta mutum ɗaya har mutum 700 daga ƙasar Yaman ta tinkaro garin Madina, ta taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kalli wannan tawaga, gaba ɗaya imani ya ratsa su, sun karbi kalmar shahada kamin su iso wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kalli wannan tawaga, ya kalli sahabbai suna zaune, yace ja'akum ahlu Yaman af'afun nas quluban wa araqun nas af'idatan al-fiqhu yamanin wal hikmatu yamaniya. Annabi ya ce ga mutanen Yaman sun tankaro bataliya guda, mutum 700 sun zo sun karbi musulunci. Manzon Allah ya ce ga su sun fi kowa laushin zuciya, sun fi kowa taushin zuciya wajen karɓar addini. Manzon Allah ya ce kai ku saurara ku ji, fiqhun addini gaba daya shi ma bayamane ne. Ya ce kai hikima ma duk inda kuka tsince ta bayamane ya ce, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ga mutane suna karɓar addini afwajan, kamar yadda yanzu sunna take karɓa. Ta ci Najeriya da yaƙi lungu da saƙo. Wani abin ban sha'awa, duk dabara da 'yan bidiya suka kirkiro da ita don su ɗaura bidiya sai ta ƙara tona wa bidiya asiri. Kun ga dahi aka ce a faɗaɗa maulidi domin shi kaɗai ya saura mana. To da aka faɗaɗa sai mutane suka gane shi abin ciwa-ciwa ne, ƙarya ne. Kun sai da aka suka gane ƙarya ne, sai suka ce to wata sabuwar aya aka samu. Maulidin nan da ranar 12 ga watan Rabiul Awwal ake. Daga baya aka dawo aka ce ai sati ɗaya ba sabuwar aya. Aka da aka ce ai watan gaba daya ba a samu sabuwar aya da ta sauko ba. Da aka ce to watan a masa tare sai ake yin wata biyu, da watan kamin Rabiul Awwal da wato da Rabiul Awwal.
can sai aka ce to bayan an taro watan ya kamata a raka shi in zai koma, sai aka ƙara wata ɗaya gaba, sai ya zama da Rabiul Awwal da watan kamin shi da watan bayan shi, kai aka ce a taro shi da wata biyu, sai mutane suka fara cewa abin nan kan da ka ake yi, ya ake abin yake caccanjawa. Da kuma a masallaci ake da makarantar islamiyya, sai aka fara cewa to gaskiya nan bai yi ba, mu rinka fita kan hanya, in muka tsaya masallaci da makaranta za a gane bamu da yawa, mu tara hanya. Kun ga yarinya mai tallar kosai za ta biyo mu, yarinya mai tallar gyada ita ma za ta shigo, mai tallar rake zai shigo, zaune gari banza zai, sai mu hada da su inna rududu, za a ga dai mun dan ƙara yawa. To kuma abin sai fara zama wa mutanen gari matsala, sai ya zama an tare hanya, kana so ka je cefa ne an tare ka amma kada ba kawo cefa ne da wuri ba. Matarka ba lafiya za ka je asibiti yan tamolide sun tare hanya, matarka za ta haihu yan tamolide har a haifi yaro a cikin tasi. To daga baya abin ma sai aka ce yanzu ya kamata a ƙara ɗan faɗaɗa shi, in ba an ɗan haɗa da casu da ɗan cashewa ba to abin ba zai tafi daidai ba. To yanzu abin da ya kamata a yi a ɗan rinka haɗawa da 'yan ganguna, sai aka fara haɗawa da 'yan ganguna, ƙarshe abin ma sai aka ce a je coci a rinka karɓo hayar badujala, sai aka rinka karɓo hayar badujala. Daga nan aka ce ai mun ma mu haɗa kuɗi za mu iya saya, sai aka fara tara kuɗi aka fara sayan badujala, sai suka ce ba mu zama cikakkun kiristoci ba sai mun ɗinka uniform, sai kuma aka ɗinka uniform irin da badujala ana jigigib jigigib jib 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 jigigib jib. An da hito kiristoci zalla ko ba hito kiristoci zalla ba, suka ce ko mu dan kukkulla balan-balan, sai aka dan sai ya zama duk abin da aka dauko sai ya kara tona asirin harkar. To yanzu kun gaba na sai a kwashi mutane a kai su sabuwar Madina, ko ba haka ba? Wallahi akwai yan bid'a da suka je sabuwar Madina da suka dawo suka musulunta. Wallahi abin sai ya zama kamar zuwan kiristoci Jerusalem. Kun san kirista in ya je Jerusalem in dai kaga bai musulunta ba bayan ya dawo to Allah ne kawai bai so shi da rabo ba. Haka duk waɗanda suka je sabuwar Madina na in dai kaga mutum da ya dawo bai musulunta ya yi da kambin ba to Allah ne bai tashi shirye da shi ba. Wallahi ina magana da wani sarki yana faɗa min wani gwamna yana gaya mashi baki da baki, shi gwamnan da shi aka je sabuwar Madina, gwamnan ya ce ya ga bala'i, ya ce bai taba sanin ana bala'i a duniya haka ba, ya ce wallahi akwai wa'anda aka nuna masa su ba su sallah, aka ce su wa'annan matsayinsu sun wuce sallah, su sun wuce sallah ba su sallah, ya gansu kuma ga alkyabba ga rawani ga dogon carbi sai ka ce tsakiyar iyamurai din nan. Ya ce me yasa ba su sallah su kuma wayannan, aka ce ai ka san abun mataki mataki ne, masallata karamin mataki kenan. Ai ita sallar ai Qur'ani ya ce innani ana Allahu la ilaha illa ana, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. To Allah ya ce fa'budni ka bauta mu wa aqimis salata li dhikri ka tsaya da sallah domin tunani. Suka ce to ai amfanin sallar shine ka tuna Allah. To su wayannan su kullun cikin tuna Allah suke, saboda haka ba su da bukatar sai sun yi sallah, tunda dama amfanin sallar a tuna Allah ne, su sun wuce wannan ajanda. Da Allah wanda bai sallah musulmi ne ko arni? Ba ku an samu ba wanda bai sallah musulmi ne ko arni? Annabi Muhammad yana sallah ko bai sallah? Ya taba barin sallah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana rashin lafiyarsa ta barin duniya ma da shi ake sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran da ya gagara fitowa masallaci sallah, ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gagara fitowa masallaci sallah, bayan an yi sallah da shi sallar magriba ranar alhamis shi ya musulmanci, sallar isha annabi suma yake yi, can ya farfado daga suma, manzo Allah ya tambaya ce hal sallan nas, mutane sun yi sallah, mutane sun yi sallah, hal sallan nas, aka ce Aisha radiyallahu anha ta ce la wa hum yantazirunaka ya rasulullah, masallaci dai ya cika amma ba a yi sallah ba kai ake jira. Annabi ya ce to a kai mun ruwa dan watsa a jikina ko zan ji karfi karfi in yi fita. Aka zuba masa ruwa a kwangire a bandaki, aka kama shi aka kai shi, ya dan zuba ruwa a jikinsa ya dan ji dama dama, ya zo ya sa rigarsa sai ya sake suma, ya sake farfadowa ya ce hal sallan nas, an yi sallah,
Aisha ta ce lahum yantazirunaka, kai ake jira. Ya yunkura zai tashi sai ya sake suma, ya sake farfado ya ce har sallan nas, mutane sun yi sallah, aka ce hum yantazirunaka ya rasulullah, kai ake jira ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi dai gane bai iya fita, jiki yayi nauyi. Annabi ya kalle su ya ce muru ababakarin falyusalli bin nas, ku je ku umarci sayyidina Abubakar ya sallah tare da mutane. A umurciwa Abubakar ya sallah da mutane. Shi yasa in shi a dama annabi suke gaba da shi, saboda shi ya fara girmama sayyidina Abubakar. To ga wasu sun fi karfin sallah, wasu sun wuce sallah. Musulmai ne ko arna? Wanda bai sallah dan wuta ne ko dan aljanna? Kuna da gauga, ku bari Qur'ani ya ansa mana ma. Kun yadda Qur'ani ya ansa mana? In dai Qur'ani ya ansa, raba gardama ko ba raba gardama ba? To Allah ramma tunda sun ce sun yadda Qur'ani ya ansa mana, to mu je Qur'ani, kai mu filin alkiyama, kullu nafsin bima kasabat rahina. Kullu nafsin bima kasabat rahina. To mu je gaba. Illa ashabal yamin. Allah sa muna ciki. Fi jannatin yatasaluna 'anil mujrimin. Wace tambaya suka yi musu? Ma salakakum fi saqar. Wace ansa suka bayar? Qalu lam nakum minal musallin. Qur'ani ya raba gardama ko akwai saura? Da yan aljanna suka tambaye yan wutar sakara, ma salaka kun fi sakar, me shigar da ku sakara? Wace ansa suka bayar? Qalu suka ce lam nakum minal musallin, ba mu zama cikin masu sallah ba. Kenan mara sallah dan wuta ne ko ba dan wuta bane? To wai kaje wasu tarin yan wuta, wai gungun yan wuta, wai su ne manyan waliyan Allah. Sai mun yi magana wai sannan wai a zo ana cewa mun soki waliyai, mun zagi waliyai, ai su wannan hanya ba kowa ya gane ta ba, hanya ce ta auliya'u da asfiya'u da nujaba'u da abdalu da qudaba'u da wannan ya sa sunna ta sake karbuwa. Kun san dalilin da ya sa suka kirkiro sabuwar Madina? Wato sun gane ba su da rabo a Madinar Annabi. Duk dan bid'an da ya je aikin hajji, in ka ga rawa ya ci gaba da bid'a, wallahi sai an jefa masa kokonto a ransa. Dan duk mutumin da ya je masallacin Makka da Madina sai ga izala ake aure. Haka ne ko ba haka bane? Shi yasa malamin bid'a kaida farko sai ya cusa ma gaba da Makkar Annabi da Madinar Annabi, saboda ya san addinin shi ba irin sa ake a can ba. Qur'ani na ina suka saukar da shi? Akwai aya kaulahiya ne? Allah rama. Surorin Qur'ani akwai kaulahiya? To makiya fa? Madaniya fa? To ba mu ko makiya guda ɗaya, ba mu suratul rahmani azza wa jalla. Suratul rahmani azza wa jalla makkiyatun wa sab'una aya. Bismillahir rahmanir rahim. Abu jala rama. Ar-rahman 'allama al-Qur'an. Kaji Qur'anin, kai ku ce Allahu akbar. A ina ka sauka da suratul rahman? Kaulahiya? Sadagaliya? Inyasiya? Urukuriya? Kenan sura da aka ce makiya ko? To Madina fa akwai sura madaniya Qur'ani? Suratul Nasri madaniyatun wa salasu aya. Bismillahir rahmanir rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath. Yawa muje. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Muje. Wasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Ita kuma wannan sura mai ce? Kaulahiya? To a saurara, surorin Qur'ani nan daga makiya sai madaniya ko? Wai wazin ma gaba ɗaya daga ina Allah ya ce a fara shi, daga kaula Allah ya ce ko daga Makka?
a ku bari qur'ani ya warware matsalan wa kazalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير الله أكبر واتيتي أم القرى أم القرى واتيتي كولها ita ce umul qura ko ba ita bace makka wa kun san tijani ma yana da zawiyarsa da suka bata darajar makka a fas kamar yadda suka ba madinar iyas darajar madina mun je wa'azin da awa committee a ayola adamawa muka samu akwai wani wanda aka ce wai ya je da kafa to ko tatsuniya ce ko da gaske ne da ya rage nashi amma an yi fira da shi a gidan rediyon adamawa gidan rediyon abc duk wanda ya ce muku ƙarya yake kai mu kotu mu je mu kawo masa program din rediyon duk wanda ya ce ƙarya muke kai mu da aka tambaye shi aka yi fira da shi ana tambaye sa to ya kai da an ce da kafa ka je ce kwarai aka ce baka haduwa da kuraye da zakoki akan hanya ai ce da hadu da su sosai aka ce to idan ka hadu da su ya kake ce sai rinka cewa inyas yace gaba da su watsa su ba da wuri sai aka tambaye shi aka ce to ka taba zuwa madinar annabi ya ce ban taba zuwa ba sai aka ce to da madinar annabi da madinar inyas wace tafi ya ce a madinar inyas tafi mana wallahi gidan rediyo madinar inyas tafi madinar annabi a rediyo fa ana fira da shi mun yi challenge din malama adama muka ce idan wannan mutumin sharri ya muku to ku kare tashi mana ya faɗa kun yi shiru kun yarda da magana kenan ya ce madinar inyas tashi madinar annabi sai aka tambaye shi aka ce to da annabi da inyas wafi sai ya shiru ya ce gaskiya shi ba zai iya cewa wani ya fi wani a cikin su a gidan rediyo fa wai shi ba zai iya faɗin da inyas da annabi wa ke gaba ba aka ce to an je lahira wa zai cece ka annabi ko inyas ya ce kai wannan ma fi karfin ilimi na ni dai ba zan iya cewa annabi ya cece ni ga inyas ba ko shi bai dai san wannan ansa ba ita ma bai santa ba to ku saurara makka ita ce mai umar qura ko ana rama kawo mun sunan senegal a qur'ani a senegal kawo ta wa senegali babu to ni na san akwai makka akwai madina mu fara da makka inna awwala baitin wudi'a lin-nasi inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi bakkata mubarakan wa hudan lil-alamin me za mu samu a wannan dakin da ke bakka fihi ayatun bayyinatun maqamu ibrahim to ya matsayin wanda ya shiga man dakalahu kana amina to ya mutanen duniya akwai bukatar su je walillahi ala nasi hajjul baiti man istada ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun 'anil 'alamin Allahu akbar mun samu karara Qur'ani ko mun samu ba Allah ya ce daki na farko da aka fara ajewa a doron kasa don amfanin mutane shine wanda yake bakka daki mai albarka inji Allah madaukin sarki a cikin dakin akwai ayoyi bayyananu ciki hada takun kafar Annabi Ibrahim inda ya taka dutsen ya lotsa takun kafar yana dan gobe nan Allah ya ce wa man dakalahu kana amina duk wanda ya shiga cikin wannan dakin ya zama amintacce inji Allah a wani gari to kaga babu pass a cikin Qur'ani ko akwai wal pass babu mun samu maka ko mun samu ba wal kaw babu to Allah ran masu raka babu Madinar Annabi Muhammadu je ka tan cikin suratul Tauba sai ka kusa ka je bakin boda amma baka karisa ba Allah madaukin sarki yace ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi wai saboda me Allah rama zalika bi annahum
نسب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يدعون موتا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. الله أكبر. ما كان لأهل المدينة akwai makana li ahalil kaulaha akwai makana lil buzu wal buzu. To ku saurara, abin da yake damun yan bidiya in sun je madinar annabi, can aka saukar da qur'ani, wayannan wuraren nan ne sunayen annabi suka garuruwan suka fito a qur'ani. Ɗaya anan aka haifi annabi, ɗaya nan ya mutu, kabarin annabi a can yake, sahabbansa can suka rayu, almajiran da ya karanta can, wayanda ya sallah suka bi mamu suka ga sallarsa can. Idan suka je sai su ga gaba daya harkar da ake can ba irin tasu bace, irin ta yin izala ce. Wannan yana tada musu hankali tun daga kiran sallah. Haka ne ko ba haka bane? Wannan kiran sallan ta yan bid'a ta Allahu akbar, idan alhaji ya tafi aikin haji bai ƙara jin bar sai ya sake dawa Najeriya. Ko zai sake ji hayyaron da ka bar Najeriya ba da ka taka Saudiya ba ka ƙara jin wannan sai ka dawo. Kiran sallah irin nasu ne sai su gaba irin nasu ba, sai su ga irin na masallatan izala ne. Idan suka je masallacin annabi za su yi sallah, ko suka je ɗakin Ka'aba za su yi sallah, ga ɗakin Allah, Allah ba zai bari a yi shirme a wurin nan ba, ga kabarin annabi, ga rauda, sannan Allah ya bari a yi shirme a wurin nan bai yiwa. Guri ne mai tsarki, Allah bai barin wannan wurin ya tabarbare. To abin da yake damu su, idan an zo za a yi sallah sai su ga hada sahu irin na masallatan izala ake, sai su ana ta delo hadda wani makogoro ta delo. Ka taba jin ita delo a masallatan yan bid'a? Sai su ga an daidaita sahu yadda ake a masallatan izala. In an daidaita sahu kuma abin da yake ba su mamaki, ladan sai ya fara iqama, sai su ji iqama irin ta malaman izala ce, Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah, sai su sun san masallatan su mutum zai haka ne baje rigarsa, a ce to an shirya ya haka bai taba kowa ba, ya haka bai, sai a ce to komai ya daidaita a fara, sai ladan ya fara astaghfirullah. Yana wani haka da hannu sai ka ce wata balbela. Da Allah ku faɗa min ƙarya na musu tsakaninku da Allah. Haka ake irin nasu ake a masallacin annabi ko irin namu? Kabbara haraman irin tasu ake ko irin tamu? Karatun fatihar irin nasu ko irin namu? Ruku'un irin nasu ko irin namu? Natsuwar tasu ko tamu? I'tidalu tasu ko tamu? Dagowa daga ruku'u, sujada, dagowa, tahiya, sallama, addu'a bayan sallama. An taɓa abin da yake bashi mamaki da liman an yi sallama, shi kenan liman ya yi sallami kowa ya je faɗa wa Allah matsalarsa shi bai ciki, shi ma ya koma zuwa ga Allah. Shi kuma ya sa a masallacinsa ba haka yake ba, da an gama liman zai wayo ya ce qul huwallahu kafa uku ga walidanmu. Wani zai ce qul huwallahu ba ta da kyau ne, tana da kyau, amma ba haka annabi ya a masallacin shi ba. Sallan nan waya koyar da ita, to kafa mutane su yi ma, annabi bai san qul huwallahu bane yasa bai karanta ta a bayan sallah ba. Sahabbai ba sa kaunar iyayensu ne yasa ba su yi qul huwallahu kafa uku ga walidansu ba. Wa ya sanar da mu darajar salatin annabi? Ba annabi ne ya koya mana ba? To annabi shi ne ya koya mana salatin annabi. Ya taba yin sallah a masallaci ya ce ku yi mun salati 10 ya taba fada? Ya annabi yake yi? Azkar yake yi, wanda ya karantar da su malaman bid'a mugaye sun ki su bari a karantar da al'umma abinda annabi ya karanta. Dan me ba za ka koya musu azkar da annabi yake in ya gama sallah ba? Dan me? Wai tambayar da nake yi, sallah da Allah yana so a jami'i, ba cewa ya yi ta jami'i ba, ba cewa wa qimu salata wa atu zakata ba. Wa qimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Kun ga wa qimu da jami'i, wa atu zakata da jami'i, warka'u ku yi ruku'u ma'ar raki'ina cikin masallaci tare da masu ruku'u a cikin jami'i, ba jami'i aka kawo ba?
to amma da kaga masalla abinda za a yi bayan sallar me Allah ya ce fa iza faragata فإذا فرغت فانصب yawa وإلى ربك فارغب fa iza faragata in kaga masallata ba faragatun in kun gama ba saboda Allah kai kadai yake so kai kowa ya nashi shi kadai ba a tare ba Allah bai kawo abin da siga jam'i ba fa iza faragata ta kai Allah ya ce fansab ka ci gaba da zama inda ka gama sallah kaka ce zaka tashi ba ce fansabu ku zauna ba fansab individually one after another sai jola fansab ka zauna wurin inji Allah in ka zauna mai zakai wa ila rabbika zuwa ga ubangijinka ba ce wa ila rabbikum ba balle ka ce ayi karo a hadu tare ayi wa ila rabbika kaful mukhatab wa ila rabbika la ila rabbikum rabbika ka Allah ya ce fargab kai kwaɗayi bai ce fargabu ku ba jami'i ba fargab kai duk dakikancin ka sai ka gane me Allah yake so kai to sai ga irin nan izala yake a masallacin annabi to ina kuma duka ba sa san annabi abin sai gagara kama hankali shi sannan sai ya zagaya garin Madina gaba ɗaya ga inda ake wazifa ba inda aka shimfiɗa farin kille akwai tsohon nan mai sa alkebba ba guga aka masa fata aka ce ala gafarta malam to wai ta wazifan nan kan bai yasa ba a yi ta a ƙasa mai tsarki ya ce ana yi ta a ƙasa mai tsarki ana yi ta ai mun yawo ba mu ga inda ake ta a ƙasa mai tsarki bai ce a ai su a can Makka da Madina ana yin wazifa ba a yi bane sai dai a cikin gidaje ake shigewa wa a cikin gidaje ake to dai me na Najeriya ba ku a cikin gidaje kuka fito wuce can ko ku buye cikin gida ai baka isa ba kana shin da farin kalle wani askar zai zo da sandarsa ya ce yalla ma haza هذا ليس من عمل الرسول وليس من عمل الصحابة القرآن الفاضل لم يفعلوا ذا كيف والله dan take wani askar zai taho da gora ya ce yalla qum anta bid'i yalla to wannan yasa duk yadda mutum ke gaba da izala in ya je maka ya zama dan izala sai ran da ya dawo ko ba sai ran da ya dawo ba da ya je maka ya zama izala sak sai ya dawo Najeriya sai ya sauka a filin jirgin sama to daga nan zai ba koma bid'a ya koma can dai dole izala zai to wannan yana damu su shi yasa suka kirkiro sabuwar Madina wannan kuma ya ƙara sa al'umma sun yi ta gane sunna sun gane addini su daina zuwa aikin haji abin da matsala su daina zuwa umra sai suka ce to su raba biyu mu yi ta mu zalla har gawa kai ana cewa ai ma mu wanda muka taru ya fi taron aikin haji mutum miliyan 3 mu mutum miliyan 7 wani kuma yanzu wai a can fa ana taron wai an taru da yawa yanzu duk taron mun nan a ce wuta za mu je duk taron na ce to menene matsala wuta ce kake ga ba za ta iya kwashe ku ba ko Allah ne bai da mala'ikun da za su kamo ku su kai ku wutar ina matsala take in dai Allah ya ce wanda ya abun nan dan wuta ne to me zai hana ka zuwa wuta da ku da kafiran China suwa suka fi yawa da ku da kafiran Hindu masu bautar saniya suwa suka fi yawa to amma kai da su duk za a iya kwashe su a kai su wuta sai kai ne ba za ka je wuta ba kuma ka saba wa Allah ka saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan yasa al'umma suke shiga sunna ta ko ina matan aure sun gane sunna matasa sun gane sunna ko matan aure ba su gane ba kana fama da bid'a matarka ta zama yar izala sai ka zo kana zagin izala ta ce alhaji abi a hankali to me kike nufi ko ke ma izala ce ta ce ba dai na ce maka izala amma dai ka yi taka tsantsan ɗan izalan nan ba su ne ahlus sunna to mu ahlul menene to ku kuka sani ni dai idza jaa nasrullahi wal fath ya ku bayin Allah jaa nasrullah taimakon Allah ya zo ko bai zo ba budi ya zo ko bai zo ba yanzu Allah shekaru da suka wuce da dama in za a yi taron izala na jihar Zamfara gaba ɗaya wayannan mutanen za su yi taruwa nan fa bungudu ce sai makwabtansa da suka samu zuwa kuma 1/100 na jama'a ba su zo ba 1/100 ba su zo ba 1% ba su zo ba kai nasara Allah ta zo wa sunna ko ba ta zo ba buɗe ya zo ko bai zo ba to ana ramma idan muka ga irin wannan to me Allah ya ce mu sai Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir sai Allah ya ce da kaga irin wannan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fasabbih to kai tasbihi bihamdi rabbika da godiya ga ubangijinka wastaghfirhu kuma ka nemi gafararsa tasbihi abu ne da yake da girma kwarai da gaske tasbihi babban abu ne me yasa na ce muku tasbihi babban abu ne
Allah madaukin sarki da kanshi yana yi kansa tasbihi, annabawa suna tasbihi, mala'iku suna yin tasbihi, bayin Allah na kware suna tasbihi, kai halittun Allah madaukin sarki gaba ɗaya suna yin tasbihi. Ku ce Allahu akbar. Allah madaukin sarki da kansa yakan tsarkake kansa da kansa ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Allah madaukin sarki ya ce subhana rabbika rabbil izza, ya tsarkaka, tsarki ya tabbata ga ubangijinka, ubangijin ɗaukaka, ubangijin buwaya, ubangijin da ya gagari duk wanda zai iya fada da shi. Ya tsarkaka amma yasifun daga abinda suke ainihin wato siffanta shi da shi. Wa salamun alal mursalin, sannan aminci ya tabbata zuwa ga manzanni, zababbun halittun Allah, yan aikan Allah madaukin sarki zuwa ga al'umma. A nan gurin Allah madaukin sarki ya tsarkake kansa ko bai tsarkake kansa ba? Allah madaukin sarki ya tsarkake kansa da kansa. Bayan Allah ya tsarkake kansa da kansa, mala'ikun Allah su ma suna tsarkake Allah madaukin sarki. Ya za ka gane mala'ikun Allah suna tsarkake Allah madaukin sarki? Allah yake ba mu labari, wato a lokacin da Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika fa qala atiuni bi asma'i haula'i فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم يسبحون الليل والنهار لا يفترون. su mala'iku aikin su tasbihi dare da rana tasbihi suke yi wa Allah, suna tsarkake sunan Allah, la yaftaruna, ba sa kosawa inji Allah madaukin sarki. Mala'iku sun tsarkake Allah madaukin sarki. Alaramma ba mala'iku kadai suka tsarkake Allah ba, annabawan Allah su ma sun tsarkake Allah. Ya za kai kasancewa annabawan Allah sun tsarkake Allah? Annabi Musa ya tsarkake Allah, walamma ja'a Musa limiqatina wa kallama rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala la tarani walakin anzur ila al-jabal fa in أرني أنظر إليك. نعم. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المسلمين. أنا لما تشرك tsallaka ka je ka cikin suratul ma'ida, Allah yana ba mu labarin annabi Isa alaihi salam, shi ma ya tsarkake Allah madaukin sarki. Ina za ka samu wannan? A yayin da Allah madaukin sarki yake faɗa ga ainihin annabi Isa dan Maryam, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah. anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah. Wace magana annabi Isa ya faɗa? Ala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. In kuntu qultuhu faqad alimta. Muje. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik. Innaka anta allamul ghuyub. Kun ji budar bakin annabi Isa, qala subhanaka, sai ya ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. A lokacin da Allah ke ce masa kai ka faɗawa kiristoci su rike ka kai da mahaifiyarka abin bauta guda biyu kuma bayan Allah, buɗar bakin annabi Isa abin da ya fara cewa qala subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Annabi Isa ya tsarkake Allah ko bai tsarkake Allah ba? Je ka labarin annabi Zakariya a cikin suratu Maryam, fakaraja ala qaumihi min al-mihrabi min al-mihrabi fa awha ilayhim wa sabbihu bukratan wa ashiya. Kai ana ran ma sama ta yi tasbihi, kasa ta yi tasbihi, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Sabbaha lillahi ma fi samawati
وما في الأرض تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده نعم. ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. Allahu akbar. Allah ya yi tasbihi, mala'iku sun yi tasbihi, annabawa sun yi tasbihi, sama ta yi tasbihi, ƙasa ta yi tasbihi, abin da ke tsakanin sama da ƙasa sun yi tasbihi, kai alaran ma ba su kadai ba, hatta dutse ya yi tasbihi. Saboda me annabi Dawuda yana daga cikin wayanda Allah madaukin sarki ya ainihin wato horewa duwatsu, sannan ya baiwa duwatsu umarni suna yin tasbihi. Wala qadata Dawuda minna fadla. To me Allah ya ce? Ya jibalu awibi ma'ahu wa tayyir. Ya Allah ya ce me? Wa lana lahu al-hadid. To waye ya saura bai yi tasbihi ba? Tsuntsaye sun yi tasbihi inji Allah madaukin sarki. Allah ya ce kai alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fi alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fi samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal-qamar. Mu je akwai saura. Wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawabu wa kaseerun minan nas. Kai ku ce Allahu akbar. وكثير حق عليه العذاب. ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. الله يتي ألم ترى أن الله baka gani ba Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wash-shajaru wal-jibalu wad-dawabu wa kaseerun minan nas. Kai ku ce Allahu akbar. Kai ku ce Allahu akbar. Wato nima Allah yake ta bayarwa. Allah ka sake karo mana wata nima. Kai alarama akwai ta hamidi. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله. kenan babu muka fara cewa bid'a bace, to an kiya koya mutane bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ya koya musu kawai ku ce kuna son annabi da baki. In dan kwaya yace yana son annabi da baki shikenan shine masoyin manzo. Idan dan wiwi yayi wa annabi wakar bege shikenan shine masoyin manzo. Idan chabros yayi wakar begen manzon Allah shikenan shine masoyin manzo. Da wannan ne yanzu abun ma ya gama lalacewa gaba daya. Akwai shatan annabi, akwai dan kwairon annabi, akwai dan asharallan annabi, akwai tabarmani cogen annabi, akwai Bob Marley annabi, akwai Don Williams na annabi, akwai Michael Jackson na annabi, akwai 50 Cent na manzon Allah, akwai Sonal Dion, akwai Shakira. Allah
وسعي
wai duka wayannan mawaka ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku saurara ku ji, ku lura da bala'in da ya sami wato makwabtan ku sai ku koyi izra. Yanzu manyan mawakan kasashen turawa duk wanda ka same shi kace daga ina ya fara waka sai ya ce maka da yana yin wakar kwaya ne a coci, daga nan sai ya zarce sai ya zama mawaki, sai ya zama dan jita da dan gwangwajewa. Idan mace ce ka tambaye ta sai ta ce maka ta fara ne da wakar zumunta, daga nan sai ta yi ta zarce. Ɗazu ɗaya daga cikin yan uwa yake mana maganar fina-finai na Hausa. Ai daga cikin abin da yake jan hankalin mutane suke kallon fina-finai na Hausa ba drama da ake yin bane, wannan waƙe-waƙen da ake yi shi ne yake jawo hankalinsu. A samu buleliyar budurwa da wani saurayi wayanda sun kwashe kayansu daga gaban manzo, ana rera waka, ana rangaji, ana maganar soyayya, ana rafasu da fusuku da jidalu da iskanci da shegantaka da ai wannan shi ne abin da yake ɗaukar hankali ake ko ba shi bane. Duk wayannan mawakan idan ka bi tarihin su kowace idan aka fira da ita aka ce da ya akai kika zama ƙwararriyar zabiya, gashi ke ce kika fito jaruma a wasan kwaikwayo na kaza, kika zama jaruma a wasan kwaikwayo na kaza, ke ce kika yi wakar kaza kaza, daga ina ne kika fara? Sai ta ce daga makarantar islamiyya muka fara da waƙoƙin begen manzo, to daga begen ma'aiki ne kuma sai abin ya ƙara faɗaɗa kuma sai aka yi ta zarce, sai kika zama yar wuta matsiyaciya. Ko ba daga nan suke faruwa ba? Duk ba yan waƙoƙin bege ba ne. Wannan babban bala'i ne, wannan babbar musifa ce, kuma wallahi idan ba a ɗauki mataki na gyara ba, ba a san inda wannan bala'in zai tsaya ba. wallahi al'ajib daga cikin mu mun sami shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا لنبوئنهم من بسم الله الرحمن الرحيم. وحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. وحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن
وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم قد سألها قوم من قبلكم ولا سائبة ولا وكيلة ولا حامل ولكن الذين يفترون على الله الكذب ولكن الذين كفروا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا هديتم إلى الله مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي دكت لعظمته الجبال الراسعة العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جاهل العلماء واثبة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام
فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد فيا همات الإسلام حراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a cikin wannan gari na Danja a kuma Danja local government a kuma wannan jiha ta Kaduna, jihar Izala da Sunna da matasa da tsohon da ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Maluma sun gabatar mana da wa'azi tun daga malami da na fara samu wannan shehu malami na unguwar Barawo zuwa Sheikh Abdul Basir unguwar mai kawo. Allah ya saka musu da alkhairi. Abubuwan da suka karantar da mu Allah madaukakin sarki ya sa ya zama sanadiyar kiran mu da kiran su a ranar tashin alkiyama. Akwai wani sati da ya gabata na sha waya mai yawan gaske daga garin Danja. Girin mala an ce yau za ka yi wa'azi a Danja. In ce ba haka bane. To malam sai yaushe ce sai ran da Allah ya amince. To ya za mu yi? Na ce ku yi haƙuri har na ba ku lokaci da kaina. In Allah ya amince za a yi. To ga shi yau Allah madaukin sarki ya amince ga mu a cikin garin Danja da ƙarfin Allah madaukin. Wata kila kwanaki da aka shirya wa'azi kasancewar ba mu sa a shedul ba mu samu damar zuwa ba. Watakila wani shehu ya ce to ya shi ma ya yi karama. To karama ba ta ci ba, ga mu da karfi Allah ya kawo mu. Wa'azi an riga an gama, wannan shi ne gaskiyar magana. Ba dogon wa'azi zan yi ba. Wato wasu ayoyi kaɗan za mu karanta sai mu dakata. A saurara, akwai wata ɗabi'a da ɗan adam yake da ita. Wato shi ɗan adam idan bai gane addini ba sai ya ɗauka alamun Allah yana son ka shi ne Allah ya baka duniya, alamun Allah baya yi da kai a gwamnatinsa shi ne zama bai baka duniya ba. Wannan tunani ne da sau da dama za ka samu ɗan adam da shi. Idan Allah ya bashi duniya sai ya rika toro ko yana boka sari yana daga allon kafara. Idan bai samu duniya ba ka ga yana ta kumbura hanci, sai in ya ga wata rusheshiyar mota tana walƙiya ta wuce ya girgiza kai ya ciza yaza. Sana ce da alhaji ɗan azabe lafiya ya ce billahi da zimuka duniya rasu ya da Allah bai bashi duniya ba wai duniya shi rafiya ta kawo shi. To ya ku bayan Allah a halin sunna ba da haka ake gane Allah yana son ka. Alamar Allah yana son ka shine Allah ya azurta ka da imani da aiki da kwarai. Wannan shine alamar da take nuna kai dan gata ne a wajen Allah. Sawa'un kana da kuɗi, sawa'un baka da kuɗi, idan aka ganka akan alkitabu was sunna, zuciyarka makil da imani kana kan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to alama ce ta cewa kai zababbe ne a wajen Allah.
Allah ka sa muna cikin irin wa'annan zaɓaɓɓu. Dan me da ka tare yayin da ka mai da su hadisan Qur'ani dan me ba za ka mai da yayin talakawa haka ba? Yanzu ba mu gani ba ku je kada ku gani yadda ake yan zaki na tafiya bin yara suke gara. Bin su suke a cikin gari. Shi yake ba da ana. La ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allahu. Malamai ku ce tsire amma kar ku yarda takarda mai ku. Yara su mai da su ba ka Allah shi biya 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 to saboda wani ayi ba Allah shi ne ake wa to muna tafiya wa zina ko ko ba ka ba gaskiya ne zaka ji an ce mun je wa'azi a kasar Ghana an je wa'azi a kasar Togo mun yi wa'azi na kasa da kasa na Afirka a cikin garin abin da Accra a Ghana mun yi a Tamale a cikin kasar Ghana mun yi wa'azin kasa da kasa a Kara cikin kasar Togo mun yi wa'azin kasa da kasa a Lome a cikin kasar Togo mun yi wa'azin kasa da kasa a Tiladeri a jamhuriyar Nijar mun yi wa'azin kasa da kasa a Kancari a cikin Benin Republic mun yi wa'azin kasa da kasa a Malawi shi ma a cikin wato Kancari a Benin Republic wato ainihin a Burkina Faso Kancari mun yi wa'azin kasa da kasa a Malawi a ina a cikin ainihin wato jamhuriyar Benin Republic wai yanzu ana shiri wai za a tafi taron kaula amma wai taron da za a je wai taron masallaci ne za a je wai buɗe masallaci da ziyartar masallaci. Jaridar FT News ta buga ina da kofi cewa shi in ya ci kamin ya bar duniya ya gina madinarsa kamar yadda annabi ke da madina shi ma ya tashi madina. Yadda ake zuwa ziyara madinar annabi to shi tashi yake zuwa ziyara. A tashi madinar kuma ya gina masallacinsa a jaridar an nuna hoton masallacin irin yadda masallacin annabi yake wai haka gina masallacin sai dai bai kai da annabi girma ba wai amma mimbarin irin da masallacin annabi kuma da ya mutu ya yi wasiya a binne shi a masallacin an yi masa kabari a masallacin inda aka binne kabarin sunansa rauda kamar yadda annabi ya ce ma bai da kabari wa mimbarin rawdatun min riyadil janna to shi ma a inda kabarin shi yake an sa wurin suna rauda a madinarsa a masallacinsa za a ziyarci kabarinsa a rawdarsa kamar yadda musulmai ke zuwa madinar annabi a masallacin annabi su ziyarci kabarin annabi su ziyarci rauda wacce annabi ya ce wata rawdatun min riyadil janna. yanzu da Allah wannan wa ake yi wa kishiya to wannan shi ne yanzu za a tattara wallahi duk ɗan ɗarikan da ya tafi wannan tafiya ta kaula da za a yi idan ya je bai ga an kai shi madina da suna rubuta madina inyas ba an yi katon jet saman jet din an sa katon hoton sai yana zara zuwa wuri madina ta ta inyas duk wanda ya je dawo kuma masa ya ɗauki ƙur'ani ya rantsa ina ya je wallahi zai ce madinar annabi madinar inyas me kuka ziyarta masallacin iyas ya yake ce kawai da nan ne kafin kabarin ma kuka ziyarta zai ce ba kabarin iyas kuka ziyarta a ina zai ce maka a rauda me kai zai ce ya je wurin yayi addu'o'i wai har yanzu baka gane an mai da kai kafin original ba wai yanzu ziyarar da ake zuwa ana yi wa annabi Muhammad ita ce zuwa ka mai da ita kula yanzu ana da ana ta tara kuɗi mai tafiya a mota dubu a mai tafiya a jirgi dubu yanzu abin da ake so kishiyar an ta kai da muna mamaki ku saurara ku an taɓa zuwa kai wa'azi a wajen ahli suna su zai za su wa'azi a gano a cikin jihar Kano da aka je za a yi wa'azi a gano ɗan biliya suka ɗauko adduna da waye ba sai da a yi wa'azi ba da suka ɗauko ba sai da a yi wa'azi ba a cikin sai suka ce gaskiya muka hana yin da wa'azi ba mu kyauta ba
domin Qur'ani za su karanta ba kwanaki wasu masu aji sun zo ba aka ɗebi a ranmu ana zagayawa cikin gari suna ba da haka haɗansa suna iya sai ya shi ce ya fi Allah ya fi Allah to yanzu wannan magana ta in ya fi annabi ta ake so a tabbatar da za a ɗauke mutane daga kai ziyara madinar annabi za a mai da su madinar iya za a ɗauke su daga zuwa su ziyarci masallacin annabi su ziyarci masallacin iya daga gaisuwa wa annabi su koma wa iya wannan shi yake nuna muku sabon addini ne bauta ce suke yi sun tattara kayansu daga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun koma gaban iya shi yasa za mu ga suke ta kokarin Allah takar da shi ko ba Allah takar da shi suke ba ba ga maulidi ya zo ba wannan ne za a rika harakawa sai an ma zo kusa da inda yayin zara suke a nan ne za a ce wai a tada kura saboda ga yayin zara daga kan fara maulana iyasi maulana wai maulan sama ko ana so ba mu shi ne wasu da iyasi ba mu da iyasi to a ci daɗi lafiya a ci daɗi lafiya a zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba ku kun rike iyasi ba kun ce maulan ku iyasi to mu maulan mu Allah Allahu akbar maulan ku iyasi Allahu akbar kai ku rike Allah a matsayin maula ko iyasi ku rike Allah Allah ne maulan da daga hannu ya ce Allah ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم Allah ya ce zalika bi anna Allah maula allazina amanu Allah shine maulan masu imani wa annal kafirina kafirai da suka rike wani a matsayin maula Allah ya ce la maula lahu sun rike zero ba su da maula sun rike banza inji Allah sai ka rike izati ka rike zero inji Allah mu rike Allah ba ta cewa maulatin ya aya kuma waye aya kuma wane ne tace maulan masu imani wane ne maulan masu imani Allah rabba summa ruddu ila Allah maulahum ala lahu hukum ألا لهم وهو asrarul alimin ana ta bugawa to in kiyama ta tsaya sun maruju ila Allah Allah ce sai a mai da su zuwa ga Allah maulahumul haqq maulan su na gaskiya idan ya ji maulan gaskiya ne wai aka zo zaka ba mu haushi to ka ba mu haushi ka zama da mutum bai nado Allahu akbar Allah wa la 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 ba zaka ba babu ba ci wala zo kana kuma kirji kana maulana ya ji maulana wane ne maula na gaskiya in ji Allah kun rike maula na gaskiya ko kun rike da ƙarya kun rike maulan gaskiya ko kun rike zero kun rike Allah su ce Allahu akbar ka tuwa Yunus wa ruddu ila Allah maulahu wal haqq wa dalla anhum وضل عنهم Allah ya ce sai aka mai da su zuwa ga Allah in kiyama ta tsaya maulahumul haqq maulansu na gaskiya wa dalla anhum ma kanu yaktaru abin da suka kirkiro suka dauko ne suka bashi maula suka kirkiro Allah ya ce to yasu ne shi abin kiyama su rasa ya bace mu ka rike zero ka rike kun fadi Allah kai ana ramma je ka cikin suratul hajj kusa shi yasa ake jin tsoron ma zai zara kuma za mu ke muna zaki muna shi ne mutane ka dai mace haram dan ka tsine mana muna da matsala ba da ka tsine mana ba ranar zamu gana muna kusa da Allah ba ko ya ce Allah ya tsine mana ran mu sai ba sai hankalin mu ya tashi lalle wani ƙwarya ƙwarin arne da wata kila kafircin shi ya fi kafircin bushe wata a da ana ramma su sun ce in ya fi maulansu
mu mun ce maulan mu Allah, bari mu ji Inyasi aka ce mu rike a matsayin maula ko Allah aka ce mu rike a matsayin maula. Maulan ku Inyasi, maulan mu Allah. Sai ka cikin suratul hajj, sai ka je dab da bakin moda. Dab واجتمعكم وما جعل عليكم في دينكم ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا ماذا؟ وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم المولى. mutane an bai da su bayin ƙarfi wannan ba shine abin da mu faɗa ake ta surutu ana ce mana fitinan masu zaki mutane wannan fitinan ne daga bande mai zaki fitinan ne fitinan ne gaba abin da ta kawai ya ta surutu gida ba shi wannan musulman nan daga bande dan gida ma kuma dan koyi ko ba aya da karanta ba ku saurara me na karanta aina in kun ce ba qur'ani ayat take ba to an ce kan ce ba qur'ani take ba sai a nemo alaramomi a bincika qur'ani ne kuma aya qur'ani take ni ne ba fassara daidai ba sai ka fassara daidai an zauna lafiya ko ba zauna lafiya amma abin zai zama rashin hankali mujahidi ka zo ka ce mana wani misalce banza da wani to ai abin da ba gane ba misali kamar gyada kayan na ƙasa ganyen sama to ba nan ce shi ya sa kuma da mu'ahali suna da wata faɗa saboda wani zai wazi wannan gaskiya ne wallahi ba shehu daga nan Najeriya ba ko daga Kaula akai ko daga Fas garin su Tijjani daga can in yazo ya daura mimbarin sai duk abin da zai wallahi ba ku da ko ba da damuwa duk abin da zaka faɗa ba sai ka gama kwatance da misalci kana tafiya sai mu ce a daura mana mimbari ne kuma ana daura mana mimbari sai Muhammad ce qala Allahu qala rasul za a yi wazi wani ya tada da da zan biya yan biya su ne za a wazi suke tada rikici mu ba mu yadda ba to ku rika naku mu rika naku ko ma ya gunga ba su ko ka to ka mu ma ko mu a cikin addini ku ce mu shi wannan matsala ba ta shafe ku ba ta shafe mu muna da ƴaƴa da mata a gari muna karanta da kabunci ƴaƴa mu na iya dauka mun kirki ne su gurbaya ya shafe mu ko bai shafe mu kwanan na akwai da Mustapha da Koko a Nijar ku samu Jafar mai kasa na san suna sai da kasa ɗin Jafar mai kasa dan bakuri din dan Zaria ko nuna mai kasa dan bakuri dan mun raba kasa ɗin a tabbata mun buga shi da mun raba shi wajen tafsiri wanda yake shi Allah ne ya ce ya kai matsayin kuma shi zama da shi Allah ne a zo kuma ana masa ku same su za ku samu kasa da mun sa a watsa shi domin ku gane a nan ana masa waka ana masa waka ko ni ba a yi ba yanzu za a yi ko ni ba a yi ba yanzu za a yi suna ƴan ake suna ku zo ga Allah ga shi a fili ko ni ba a yi ba yanzu za a yi subhanallah shi ne Allah kai mahajubi ne sa kai ko ni ba a yi ba wasu ce gauki shi ne Allah a zo ga Allah ga Allah ai wannan shi ga saka sai aka shigo ana allantar da mutane
mutane idan ɗana ya zo ya kan ku wuce kuna maulana ya ji maulana sai ɗauka abu kirki da shi ma je na maulana iyaki a matsalar ta shafe da kuma ta shafe to sai in shiru ai dole in kawo hujja in ce ba maula in ce kai ba maula ba iyaki bane maula Allah ne maula Allah ya ce wa jahidi fillahi haka jihadi kowa ya dauki matakin da zai dauka ya iya kokarin sa wajen taimakon addini Allah ya ce wasu ta ba ku shi zabe ga wasu na sun tara kuɗi amma an rana ga wasu sun samu mulki amma mushrikai kai baka da kokobo ka gane Allah kai zaɓin ka Allah ba da kusa Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj Allah bai sa muku wani tsanani cikin addini Allah ya ce addini nan da za ku millata abikum Ibrahim addinin babanku ne Ibrahim huwa tammakum almuslimina min qabl fi hada shi ne wanda ya fara kiran ku da musulmai tun kafin a kira ku musulmai sai Allah ya ce